Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3D MHD. Yau insha Allah a bidiyon mu na yau wato zan yi magana akan VPN kenan. Kana kallon kan screen ɗin ka san magana ta shafi VPN, to amma kada kai mamaki dan mu ce maka za mu nuna maka yadda ka install ɗin VPN kenan a wato computer ka. VPN ba lallai sai waya ta Android ba take aiki, a computer ma da akwai ta wato version ɗin computer. Amma an kai bako da wannan channel ta mu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka na ƙara sai mun ɗora sabon bidiyo za ka sai yanzu kai ɗaya ka bayar zuwa cikin bidiyon ga za a yi install ɗin VPN a computer mu. To yanzu kai za ka buɗe wato Chrome browser ɗinka kenan, sai ka taɓa like ga inda aka sa more tools kenan. So in ka taɓa more tools sai ka taɓa inda aka sa extension, sai ka taɓa wancan like uku da suke sama na gurin extension ɗin kenan. To sai ka taɓa inda aka sa open Chrome web store ɗin nan kenan. Wuce yanzu web store ya gama maka loading, ga inda ka gurin search ɗin kenan sai ka search ɗin browse. So bari mu search ɗin browse. Yau za ga yanzu browse VPN ta fito, sai ka danna add to Chrome kenan, ka danna add. Kaga wato ya sa mana na cikin kenan, wato yana shirin zai connect ɗinta kenan da Chrome browser ɗinka kenan. Ya connect ɗinta da Chrome browser kawai za ga na yammacin ne za ga wato yayi successful. To ga yanzu ya nuna mana yayi kenan, yayi connecting da Chrome browser kenan. To yanzu bari mu buɗe new tab yanzu. Mu buɗe new tab, to sai mu taɓa wato kan wannan VPN ɗin. Kaga zai kaga wato kaga in muka taɓa kan VPN kaga zai buɗe mana kamar ka sai ka danna on kenan, wato ka kunna ta ga yanzu kenan. To zaka iya canja wato jihar da kake so, amma da akwai wato premium version ne wanda wato sai kai purchase ɗin wani abu sannan za ta, amma an ka duba nan za ka ga wanda kaga babu ba inda aka sa premium a gaban shi, to wannan ya kasance wato free ne kenan. Kaga yanzu kamar irin USA waye za ga masu karfin wato network za ga sun samu su premium. To kada ka yi amfani da wannan. Kaga in ka dawo kamar irin sama za ga wasu wanda gare gaban shi ba sa premium ba. Kaga kamar misali kaga wasu kasashen nan, kaga Singapore kaga ita ma ba sa premium ba. Kaga United States amma kaga ba sa premium ba. Kaga Australia an sa premium. To duk wanda ba premium za ka yi amfani da wanda ba premium ba kenan, wato ka yi amfani da VPN ɗinka kenan, wato don ka samu access. Yanzu wannan shi ne ƙarshen bidiyon namu, amma kai ba gona na channel ɗin tamu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka na ƙarawa sai mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Mun gode.